Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. Don wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka. An kubutar da ɗaliban ƙayar maraɗin a Zamfara. Gwamna Matawalle ya tambayi ɗalibai mata ko 'yan bindiga sun taɓa mutuncinsu. Yaran suka ce a'a, sai dai sun ta yi mana barazana. Rahotanni daga jihar Zamfara a arewaci maso yammacin Najeriya sun tabbatar da cewa an kubutar da ɗaliban makarantar sakandare ƙayar maraɗin da aka sace kwanakin baya. A wani bidiyo da BBC ta samu daga jami'an jihar ta Zamfara, an ga gwamna Matawalle yana magana da wasu ɗalibai mata daga cikin waɗanda aka kubutar ɗin, yana tambayar su yanayin da suka samu kansu a hannun 'yan bindigan. Duk da rashin sadarwa da intanet da ake fama da, aka katse su a jihar, wani mataki na yakar 'yan bindigar. Wani jami'in gwamnatin Zamfara da ya aiko wa BBC bidiyon ya ce tun jiya Lahadi da maraice aka kubutar da yaran. Ya kara da cewa sai da jami'an suka je jihar Sokoto mai makwabtaka sannan suka iya aikawa da bidiyon. Hukumomin sun ce an tarbi ɗaliban ne a ranar Lahadi da yamma a fadar gwamnatin jihar, amma ba su bayyana yadda aka kubutar da su ba, walau ta hanyar biyan kuɗin fansa ne ko ta hanyar sasanci. A ranar 1 ga watan Satumba nan ne 'yan bindiga suka kai hari a makarantar ta maza da mata da ke karamar hukumar Maraɗu, kuma suka sace ɗalibai da dama. Mazauna garin ƙayar Maraɗun sun shaida wa BBC Hausa cewa 'yan bindigar sun kai harin ne da safiyar Laraba a lokacin da wasu ɗaliban suke rubuta jarabawar mock ta 'yan aji 5. Daga baya ne hukumomin jihar suka ce ɗalibai 70 aka sace, yayin da wasu malaman makarantar suka ce 76 ne. Mai bidiyon ya nuna, a cikin bidiyon an ga gwamna Matawalle tsaye a gaban wata motar bas da ɗalibai mata ke ciki, inda suka gaishe shi kuma yake tambayar su ko sun san shi, sai suka ce a'a. To ba ku san Matawalle ba? Sai kuma suka saka dariya suka ce mun san ka. Daga nan sai suka sake yi masa sabuwar gaisuwa cikin nishadi da fara'a. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka, a cewar yaran suka faɗa cikin haɗa baki a tare. Gwamna kuma ya dinga amsawa. Shi ma gwamna Matawalle cikin irin tasa fara'ar da ya dinga amsawa da amin amin, sai yake tambayar su an dawo min da ku lafiya, babu wacce aka taba ko? Nan da nan 'yan matan suka ce a'a, babu wacce aka taba, ba a yi mana komai ba, sai dai sun dinga yi mana barazana, sai suka dinga nuna mana wuka har da rami suka tona, suna cewa sai sun yanka mu, in ji yaran.
gwamna ya sake jaddada tambayar su cewa babu dai wacce aka taɓa ko, suka sake amsa da sai ya ce to alhamdulillah, na gode. Su ma suka ce sun gode sosai. Daga nan ne sai gwamna da tawagarsa suka nufa mota ta gaba mai ɗauke da ɗalibai maza